نعمته تتم الصالحات مجيب الدعوات رفيع الدرجات وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات رافع السماوات ومنزل الآيات وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات رافع السماوات ومنزل الآيات نعمته تتم الصالحات مجيب الدعوات رفيع الدرجات وهو الذي يقبل التوبة عن عباده أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وممن حولهم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم فنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته a ci gaba da darasin da muke gabatarwa na tafsirin alqur'ani mai girma daga cikin wannan sura mai albarka suratu tauba idan ba manta ba a darasin mu na jiya mun yi magana akan السابقون الأولون إن الله سبحانه وتعالى يكتوى والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين بها أبدا ذلك الفوز العظيم أولنا آية من يمكن أكن صحابا من زن الله صلى الله عليه وسلم لإن أسبقية لرقاية لسكي kuma sannan mun yi istikhraj na bahaf da yawa akan abin da ya shafi sahabbai da magana akan su sannan a wajen walladhina taba'uhum bi ihsanin mun yi magana akan tabi'ai da kuma maganar da aka yi akan fasarar ita wannan aya din a jiya mun yi magana akan rabe-raben tabi'ai din da waɗanda suka fifici a cikin su har muka zo akan waɗanda ake ce musu al-mukhadramun
wato mutanen da an haife su sun musulunta manzon Allah yana raye amma busu zo sun hadu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba dan haka busu zama cikin sahabbai ba duk da suna da musulunci amma busu zama cikin sahabbai ba wanda na gaya mana Imam Muslim ya hada sunayen su sun kai su wajen 20 amma akwai wadanda ma bai kawo ba shi da kansa wanda kuma an tabbatar da su malamai sun tabbatar da su a ciki jiya akwai Abu Muslim Al-Khawlani ina jin jiya sai nace Abu Idris Al-Khawlani ba Idris Al-Khawlani bane Abu Muslim Al-Khawlani Abu Muslim Al-Khawlani shine yana daga cikin wadannan mutane amma Abu Idris Al-Khawlani an haife shi ne a shekaran da aka yi fathu Makka kamar yanda Imam Az-Zahabi ya fada a cikin Sirru A'lamin Nubala saboda haka Abu Muslim Al-Khawlani su Ahnaf ibn Qais su Abu Usman Al-Nahdi wadannan dukkanin su an musulmai ne tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma busu zo sun hadu da manzon Allah ba dan haka busu shiga cikin sahabbai ba to wadannan mun yi magana akan su to sai Allah Ubangiji ya sake dawo mana kan maganar munafikai dama dai ita suratul tauba kamar yadda ake gaya mata mafallashiya ce za ta fallasa su to yanzu kuma sai ta ce wa mimman hawlakum min al-a'rab munafiqun wa min ahli al-madina maraju ala an-nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum sanu'adhibuhum marratayn thumma yuradduna ila 'adhabin 'azim Allah madaukin sarki yake cewa wa mimman hawlakum min al-a'rab daga cikin mutanen da suke gefe gefen ku min al-a'rab na larabawan kauye akwai munafiqun munafiqai haka nan wa min ahli al-madina a cikin mutanen birni ma birnin Madina nan ma akwai munafikai din kamar ka ce wa mimman hawlakum min al-a'rab munafiqun wa min ahli al-madinati munafiqun a cikin mutanen Madina ma akwai munafikan maraju ala an-nifaqi sun goge sun kware akan munafirci la ta'lamuhum kai baka ma san su ba nahnu na'lamuhum Allah yace mu ne muka san su amma sanu'adhibuhum marratayn da sanu zamu musu azaba kashi biyu thumma yuradduna ila 'adhabin 'azim sannan kuma za a sake maido su zuwa ga wata azaba mai radadi wannan aya haka Allah Ubangiji yayi magana akan ta wa mimman hawlakum min al-a'rab munafiqun wa min ahli al-madina a wajen sanadin saukar wannan aya ibnu jarir at-tabri ابن ابي حاتم ابن مردويه الطبراني اتكين الاوسط ناسا سنا روايه daga Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma yace lokacin da Allah ubangiji ya saukar da wannan aya wa mimman hawlakum min al-a'rab munafiqun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya a cikin masallaci ranar juma'a ya tashi yayi khutba anan ya rinka fadar sunayen su sai yace wane dan wane fita daga masallacin nan kai munafiki ne wane dan wane fita daga masallacin nan kai munafiki ne wane dan wane fita daga haka manzo Allah yayi tai yana fitar da su yana fitar da su yana fitar da su sai da ya hahanga ya ga bai ga mai irin wannan abun ba a cikin su sannan ya tada sallah wanda ana magana akan cewa sayyidina Umar radiyallahu anhu baya cikin masallaci a lokacin ya taho yana sauri sai ya hadu da gungun jama'a suna fita sai ya boye ya buya wai tunanin sa kar ya zama ko har ma an tashi sallah za su ganshi yau bai samu juma'a ba saboda haka sai ya samu je ya boye su kuma da suka ganshi suna zaton cewa ya san abin da ya faru su ma sai suka nemi waje suka boya sayyidina Umar radiyallahu anhu ya karaso masallaci manzo Allah sai ga akwai jama'a ba a bai sallah ba yake cewa ya haka naga wadansu mutane sai aka ce ai wadannan wanda kaga an gansu dinnan wanda ka gansu dinnan a waje manzo Allah ne ya ta fitar da su yau albishirin ka yau manzo Allah ya fallasa munafikai ya fitar da su daya bayan daya daya bayan daya daya bayan daya to Abdullah ibn Abbas a cikin karashin fasarar wannan ayar sai ya ce wajen sanu azibuhum marratayn zamu yi musu azaba kashi biyu to daya daga cikin su shine kunyatar da su da aka yi aka fitar da su daga masallaci dinnan to ita ce daya daga cikin wannan kunyatar wadda aka yi musu sanu azibuhum marratayn to yace dayar ita wannan ce daya kuma azabar kabari ce dan haka wadannan mutane da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya rika jero masa mutanen kauye
ya fara lissafa masa su dama maganar munafikai a Madina manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ta gaya mana su tun farko farkon sura har ya zuwa yanzu da muke wannan maganar a ciki sannan ya tabo cikin sha'anin munafikai ya fara da al-arabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru Allah ya'lamu hudud ma anzalallahu ala rasuli ya kai wa min al-arab man yattakhidhu ma yunfiqu madraman wa yatarabbasu bikum ad-dawa'ir alayhim da'iratu as-saw ya kai wa min al-arab man yu'minu billahi wal yawmil akhir wa yattakhidhu ma yunfiqu qurbatan 'inda Allahi wa salawati ar-rasul ala innaha qurbatun aw qurbatun lahum kaga anan di ya jira su dai bayan dai to yanzu sai yace to wa mimman hawlakum min al-arab daga cikin mutanen ku da suke gefe gefen ku daga larabawan kauyen nan da muka fada akwai munafiqun malaman tafsir sun ce akwai su a cikin Muzaina akwai su a cikin Juhaina akwai su a cikin Aslam akwai su a cikin Ashja akwai su a cikin Gifar waɗannan kabilu dinnan da suke gefe gefen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to Allah subhanahu wataala ya gaya wa manzon Allah a cikin su akwai munafikai sannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce masa maradu ala nifaq sun goge wannan malamai sun yi fasara kashi biyu Ibn Kathir shi a tafiyar sai yace maradu dinan da akai magana akai yace daga nan ne ake cewa wa yad'una illa shaytanan marida wa hifzan min kulli shaytanin marid daga nan aka samu maradatul jinni to saboda haka idan har ya zama daga wannan ne sai a ce to sun kafu sun tsaya kyam akan munafurci maradu ala nifaqi sun tsaya kyam akan munafurci ba sa tangal tangal wato munafikai ne gangariya haka Allah fa yake fada ba kaji wannan maganar yayin da wasu malamai suka ce a maradu ala nifaqi wadanda sun ma tafi akan kafir munafurci har ma sun mutu akan munafurci kamar Abdullahi bin Ubay bin Salul haka ya tafi bai dawo daidai ba kamar su Jiddu bin Qais haka ya tafi bai dawo daidai ba amma irin su Jullas bin Suwaid ai kaga su sun dawo sun musulunta sun kyautata musuluncin su sun kyautata imanin su to sai shi Ibn Kathir abin da ya tafi kenan yayin da su Al-Hafiz su Al-Qurtubi su kuma sai suka tafi akan maradu din nan gogewa ce sun goge saboda haka za a iya cewa shabun amrad idan an ce shabun amradu idan ya zama babu gashi a wannan dinsa fuskarsa so wannan sai a ce mashi shabun amrad yace daga nan Allah subhanahu wataala yace qala innahu sarhum mumarradun min qawarin kaga ai gogagge ne a jikin sa saboda haka anan wajen shi kuma sun goge kenan akan munafurci la ta'lamuhum baka san su ba anan gashi wannan abu ya nuna Allah ubangiji yace ba a san su ba dama Allah subhanahu wataala yace وَعَيْدُ لَهُمْ مَصَّبَاتٍ مِنْ قُوَّةٍ وَمِنْ رِبَاطِ الْخَيْلِ تُرْهِبُونَ بِهِ عَدُوَ اللَّهِ وَعَدُوَكُمْ وَآخَرِينَ مِنْ دُونِهِمْ لَا تَعْلَمُونَ وَاللَّهُ يَعْلَمُهُمْ سورة الأنفال to anan wajen yanzu yace la ta'lamuhum kai ma kanka baka san su ba bit tahdid ko abinda wannan aya take nufi zaka ce to ai yanzu aka jawo hadisi wanda ibnu jarir aka yi riwayan da ibnu jarir yayi ta at-tabrani yayi ta cikin al-awsat nasa ibn al-munzir ya kawo sa ibnu abi hatim ibnu murdawaihi a tafsir dinsa abu shaykh duk sun kawo shi amma abinda suke magana akai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisi Abdullah bin Abbas a riwayan sa yace manzo Allah ya tsaya yana huduba a masallaci ya rika fitar da munafikai da sunayen sa yace wani dan wani fita kai munafiki ne to kuma nan Allah yace la ta'lamuhum yaya abun yake sannan akwai riwaya a baya da muke kakkawo ta ba sau daya ba ta manzon Allah ya gaya wa Huzaifah ibn al-Yaman radiyallahu anhu sunayen waɗansu daga cikin su musamman mutum 10 din nan da suka tare manzon Allah suna neman za su markisan gilla a Aqaba wanda manzon Allah yana tare da Huzaifah da Ammar ibn Yasir a wannan lokacin saboda haka an ce sun kai su 12 wani kauri an ce sun kai 15 wani kauri an ce sun kai su 14 haka suka yi a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa Huzaifah ibn al-Yaman to a bisa haka ana iya cewa kenan in zamu dauki abin yanda yake sai mu ce la ta'lamuhum baka san iyakacin su ba saboda haka sai Allah ubangiji ya sanarwa manzon Allah waɗansu daga ciki cikin wanda manzon Allah ya sani din ne ya gaya wa Huzaifah ibn al-Yaman 10 cikin sanin da manzon Allah din ne yayi ya gaya wa
ya faɗi haka da yawa a sahabbai wanda Abdullahi bin Abbas ya faɗi ya ruwaice hadisin a cikin masallaci so waɗannan duk cikin wanda Allah ya sanarwa manzon Allah ne amma waɗancan masu yawan tunda ana magana akan sun kai su wajen 300 mata maza sun kai 300 maza sun kai 100 maza sun kai 300 mata sun kai wajen 170 kaga ashe waɗanda manzon Allah ya faɗa kaga kadan ne saboda haka la ta'lamuhum baka san su a iyakan cewar yawan su ba amma mun sanar da kai wasu daga ciki nahnu na'lamuhum mu mun san su amma wannan abin da ake magana akai aka ce akwai munafikin da kowa nan wajen in an faɗa zai gane shi ne domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce alamomin munafiki guda uku idan yayi zance kaga yayi ƙarya idan yayi alƙawari ya saba in an bashi amana ya ci da wancan hadisin na baya yazo na Abu Musa al-Ash'ari da yake cewa abu hudu wanda yake da su to yana da abubuwan munafirci wanda yake da daya yana da daya daga cikin abubuwan munafirci ya kara da idan yayi jayayya wa idza qasama fajar idan yayi jayayya zai zamanto kuma yayi fajirci shine na hudu akan wadancan so ashe yanzu duk wani wanda kaga yana yin ire-iren wadannan abubuwan so ko ba komai ka ce masa akwai alamar munafirci a tare da shi so kaga wannan kowa ma ya san wannan kenan sannan Allah ya sanar wa manzon Allah wani ba duka aka sanar da shi ba sunayensa a ce wannan munafiki ne shine Allah bai gaya wa manzon Allah ba amma wasu ya gaya wa manzon Allah a cikin su a cikin wadanda ya gaya masa shi kuma ya sanar da Huzaifa ibn al-Yaman wanda nake gaya mana sayyidina Umar radiyallahu anhu idan aka kawo gawa kafin ya fito sallah sai ya ce a duba cikin jama'a a gani Huzaifa ibn al-Yaman ya zo idan aka ce masa ya rasu abirul mu'minin ba mu ga Huzaifa ibn al-Yaman ba sai ya ce to ku je ku masa sallah wani kauli an ce sai ya ce a'a ku tambaya ku ji Huzaifa yana gari an ce yana gari ba rishin lafiya yake ba aka ce ai lafiyar sakalau ba wani uzuri yake a gida ba wanda ya hana shi fitowa ai ba wani uzuri kuma an gaya masa wannan sallar janazar ai lalle an gaya masa amma bai fito ba sai bai fito sai ce to ku dan uwan ku sallah wallahi bazan bar sallah sai yake fitowa ya san akwai matsala to wannan kenan wani kauli an ce har ma idan ya zo wajen sayyidina Huzaifa ibn al-Yaman yana iya yi masa alamar cewa wannan fa akwai matsala kuma sayyidina Umar sai ce ya fasa ba zai yi sallar ba ya koma ya taba tare shi ya ce masa Huzaifa dan Allah ina so ka gaya min manzon Allah da ya tashi lissafawa ya gaya maka da sunana ya ce wa sayyidina Umar a'a amirul mu'minin kai kan ba gaya min sunanka ba amma ina so in tabbatar maka da cewa daga yau ba zan ƙara wanke wani ba kai ba kuma kai ma karka ƙara tambaya ta cewa wani ba kai dai ka ji baka ciki saboda sirrin manzon Allah ne bai kamata na fayyana ba wannan abun haka aka yi to dan haka la ta'lamuhum kai baka san su ba nahnu na'lamuhum mu muka san su bi tahdid amma sanu'adhibuhum marrataini za mu musu azaba kashi biyu to wannan kamar yadda na gaya mana Abdullahi bin Abbas ya a cikin fasarar sanu'adhibuhum marrataini an yi magana wannan abun da aka yi duka fitar da su ana tsame su wannan azaba ce ta farko azaba ta biyu azabar kabari wasu suka ce marrataini yunwa ita ce ɗayar kashewa ita ce biyu ta biyun wasu suka ce a ribatarwa a kamo su zama fursunan yaƙi shine ta ɗayar sai ta biyu azabar kabari wasu kuma suka ce a ai in ma mun koma ayar baya zamu ga Allah subhanahu wataala ya faɗi wasu magana da yace wa'adallahu almunafiqina walmunafiqati walkufara nar jahannama khalidina fiha hiya hasbuhum sai yace wala'anahumullah walahum azabun muqim kaga anan uku ya faɗa ai wa'adallahu almunafiqina walmunafiqati walkufara nar jahannama khalidina fiha wannan da yace hiya hasbu ita kadai ta isa amma ga wata azaba ta biyu wala'anahumullah kaga ta biyu kenan sannan walahum azabun muqim ita kuma azaba tabbatacciya saboda haka sanu azibuhum marrataini ma azaba kashi biyu wutar jahannama da tsinuwa da kuma summa yuraduna ila azabin azim saboda haka kaga wannan ayar ta fasara wancan ta baya kenan to wasu kuma suka ce a azabar kabari ita ce ake nufi to ko ma dai menene za a yi musu azaba kashi biyu wasu malamai suka ce linki biyu ake nufi wasu malaman tafsiri suka ce nau'in azaba kashi biyu kamar yanzu ana kalar wannan azabar sai kawai a ji sun canza an canza wata kala daban akwai azabar da ake bawa ma 'yan wuta a wajen abin sha wasu kuma alhamiman
fakata am'ahu an ce an shayar da su abun sha mai tafasasshen kaman tafasasshen ruwa wanda da sun sha zai tsitsinka kayan cikin su kaga wannan wani launi ne na azaba amma akwai inda Allah ya ce wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwil wujuh idan suka zo suka nemi a basu abin sha za a shayar da su da wani ruwa kamar tafasasshen mai wanda yashwil wujuh yana soye fuskar su idan suka dauko suka daga fuskar za ta kwabe ta fada ciki saboda zafin wannan abin sha kuma shi za a ce za su sha kaga a wajen sha ma kawai kaga gashi ya zama wannan ma'an hamim kaga ga kuma wannan kuma ma'in kalmuhul to kaga wannan ma nau'i ne na azaba thumma yuradduna sannan za a maido su ila azabin azim zuwa ga azaba mai radadi Allah ya kiyaye mu daga wannan azaba saboda munafurci ne duka ya jawo musu wannan na'am وآخرون اعترفوا بذنوبهم وخلقوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلقوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم الله مدعوك سلكينة وآخرون akwai waɗansu kuma jama'ar ai in ka lura yana ta farawa wal mu'minu al munafiquna wal munafiqatu wal mu'minuna wal mu'minatu aka taho aka gangaro aka zo al a'rabu ashaddu kufran wa nifaqan wa min al a'rabi man yattakhidhu ma yunfiqu makraman wa min al a'rabi man yu'minu billahi wal yawmil akhir was sabiquna al awwaluna min al muhajirin wal ansari wal ladhina tabauhum bi kaga ai maratib ne ake tayi akai a ciki ko yazo yace wa min man hawlakum min al a'rabi munafiqun wa min ahli al madina to yanzu kuma wa akharuna atarafu bi dhunubi wasu kuma mutanan itarafu bi dhunubihim sun yi itirafi na zunubin su sun gano cewa ashe abinda suka yi laifi ne khalatu amalan salihan sun gauraya aiki mai kyau wa akhara da wani daya aikin shi kuma sayi'a marar kyau wato sun yi ikhtilati na aiki mai kyau da aiki marar kyau asallahu an yatuba alaihim Allah ya kusanta ya karbi tuban su asa a wajen Allah ta tabbas ce da la'alla da asa a wajen wadansu taraji ne kamar yadda ake cewa la lin nahyi ma lin nafi laita litamanni la'alla litaraji to idan Allah ya ce la'alla to tabbas ce ta haƙiƙi ne saboda haka asa a wajen Allah wajibi ce idan Allah ya ce asallahu an yatuba alaihim Allah ya kusata ya karbi tuba a gare su wato Allah zai yi tuba a gare su kenan inna Allaha ghafurur rahim ita ce take tabbatar da wannan magana asallahu an yatuba alaihim Allah ya kusanta ya tuba ya karbi tuba a gare su to wacce ta fasara wannan ayar shine inna Allaha ghafurur rahim Allah mai gafara ne mai jin kai kenan ya gafarta musu wannan aya ana cewa tana daga cikin ayoyin da ake ce musu arjal aya ayar da tafi samun fata a cikin alqur'ani domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullu ibnu adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun duk yan adam baki dai masu kuskure ne amma fiyayyen mai kuskure wanda yake da alkhairi wanda idan yayi kuskure zai tuba shi kuma Allah idan an tuba sai ya yafe at-taibu min adh-dhanbi kama Allah dhanba lahu shikenan saboda haka asallahu an yatuba alayhi wannan ma ayar a wajen maganar sababin saukarta akwai riwayar da ibnu jarir da har wayo at-tabri yayi akwai riwayar ibnu abi hatam akwai riwayar ibnu al-munzir anan akwai riwayan baihaqi amma a dalailun nubuwa ba a sunan ba shi ma da isnadin su zuwa ga sayyidina abdullahi ibn abbas radiyallahu anhuma yana cewa a fasarar wannan ayar wa akharuna atarafu bi dhunubihim khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a asallahu an yatuba alaihim inna allaha ghafurur rahim yace wannan aya ta sauka ne a wajen wadansu mutum goma wadanda suka ki zuwa tabuka sai ya zamanto sun gano kuskuren su da manzon Allah yana dawowa da suka ji manzon Allah ya kusa zuwa sai suka zo suka daddaura kansu a jikin ginshikan masallacin manzon Allah inda idan manzon Allah ya zo wucewa zai gansu da manzon Allah ya zo wucewa sai ya gansu yana ganin sai ce waɗannan mutanen fa ya na gansu a daddaure aka ce ai sun daura kansu ne
saboda sun yi laifi bu su fita ta buka tare da kai ba shine yanzu suka ce ba za su yadda su kwance kansu ba sai in kai ne zaka kwance su manzo Allah yace ni kuma wallahi ba zan kwance su ba sai in Allah ne ya kwance su yace saboda mutanen da suka kibin mu suka nuna ba sa zama tare da mu sun zabi kansu akan mu kuma sun zabi zama a gida a bisa yaki a cikin tafarkin Allah babu dalilin da zai sa a ce zan kwance su sai in Allah ne ya saukar da maganar su akai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya wuce ya kale su to ana nan sai wannan aya ta sauka wa akharuna atarafu bi dhunubihim akwai wadansu mutanen da sun yi itirafi sun gano sun aikata laifi sun gano zunubin su khalatu amalan salihan sun yi aiki mai kyau sun gauraya shi wa akhara sayi'a da wani dayan kuma marar kyau meye aiki mai kyau din anan a amalan salihan shine yaqoqin da suka fita tare da manzon Allah wanda ba na tabuka ba wanda musu fita ba sannan sauran ayyukan kirki da suka yi wanda ba kafin su aikata wannan laifin sannan wasu malamai suka ce a'a zuwa da suka yi suka ce sun yadda su masu laifi ne aiki mai kyau ne wannan domin shine matakin farko na karbar tuba ko annadamu alama fata ne ai aha saboda haka yana daga cikin sharuɗan tuba na biyu da suka daure kansu shi ma wannan abun aiki mai kyau ne dan sun nuna cewa suka ce ba za mu taba iyali ba ba za mu kusanci yaran mu ba ba za mu yi harkar duniya ba za mu zauna a nan wajen har sai Allah ya kwace mu haka aka yi tare da su to a cikin wannan riwayat Abdullahi bin Abbas ya ce a cikin su akwai Abu Libaba Abu Libaba al-Ansari Abu Libaba al-Ansari sahabi annabi ne shine ma wanda hadisin na sayyidina Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu a Badar wanda Imam Ahmad yake riwaya wajen sa wanda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sanda za a fita Badar mun kasance ana raba dabba daya akan mutum uku taguwa daya ake rabawa mutum uku su rika yin tanawu akan ta wannan ya hau in ya gaji da tafiya ya sauka wannan ya hau in an gaji a tsaya wasu su hau wanda aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da sayyidina Ali ibn Abi Talib to na ukun su Abu Libaba al-Ansari ne su tare suka hau wanda a karshe suka ce sun baro manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da tafiya shi kuma yace a'a ma antum bi aqwami ni ala sayri wa ma ana bi aghna minkum anil ajr hadisin Imam Ahmad ya a Musnad yawa to shi to Abu Libaba al-Ansari kaga mun same shi a can sannan shine Allah subhanahu wataala ya saukar da ayat suratul anfal a darasin mu na suratul anfal mun karanta shi ya ayyuhallazina amanu la takhunu allaha war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun wannan ayar a fasarar ta an ce ta sauka ne a wajen Abu Libaba al-Ansari shi kuma lokacin da manzon Allah zai je ya yaki banu quraiza a shekara ta 5 daga hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai suka ce ka aiko mana wani mutum a wajenka wanda zai zo mu yi magana da shi za mu tsaya akan hukuncin da ya kamata yi ya ba mu shawara yace wa kuke so mu aiko muku sai suka ce a turo musu Abu Libaba al-Ansari da Abu Libaba al-Ansari yaje wajen sai suka tambaye suka ce Abu Libaba ka kai mutumin mu ne mun saba da kai ga ya mana gaskiya shin in muka yadda akan hukuncin manzon Allah kana ganin wannan abun yayi daidai to aka ce sai Abu Libaba al-Ansari yayi haka wuyan sai yayi haka wato wai yanka ku za a yi in kuka yadda kamar haka sai suka ki yadda Abu Libaba wannan magana daga shi sai su yayi basu zo sun fada ba amma Allah ya saukar manzo Allah magana ya ayyuhallazina amanu la takhunu allaha war rasula ya ku masu imani ba a cire imanin sa daga wajen sa ba amma ya ku masu imani kar ku yaudari Allah kar ku ha'inci Allah da manzon Allah kar ku ha'inci amanar ku kuma kun san cewa ha'inci ba kyau yace ai akwai kaya na ne a wajen su da dukiya ta wanda ake ganin kar je ai mamaya a gama da su Allah ku alamu annama amwalukum wa auladukum fitnatun wa anna Allaha indahu ajrun azim aha ai wannan kuma dukiyar ai fitina ce indai za ta zama maka haka to Abu Libaba yazo ya tuba amma shi ma anan sai ya je cikin masallacin manzo Allah ya samu wani ginshiki sai ya daure kansa yace ba zai kwance kansa ba sai Allah ubangiji ya kwance shi to anan wajen shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka zo aka gaya masa aka ce Abu Libaba ga shan har ya fara galabaita baya cin abinci baya sha abin sha yace kaito dama ya zo wajen mu
ya roki mu nema masa gafarar Allah sai mu nema masa gafarar Allah walau annahu izalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadullaha tawwabar rahima amma tunda ya ce ya tunkari Allah kai tsaye to bari na basu da shi sai ya basu da shi sai da Allah ubangiji ne ya saukar da aya na ya yafe masa dan ya tuba yanzu haka masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai uswanatu abilu baba wacce ake ce mata uswanatu tauba daga jikin inda manzo Allah yake a hujra insa hujra sharifa dakin da inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake akwai ginshiki na daya to na biyu shine uswanatu tauba zaka in ka daga kanka can sau zaka ansa uswanatu tauba ko kuma a ce uswanatu abilu baba sun rubuta a can sama daga ciki yanzu haka akwai ta masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in dai ba yau an cire ta ba kai to ai shine amma dai akwai ta so saboda haka kaga wannan Abu Libaba din nan wannan magana da ta faru ta Banu Qurayza an yi ta shekara ta 5 ne daga hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta buka an yi ta shekara ta 9 so idan wannan haka ne ta sauka a cikin Abu Libaba da jama'ar sa to Abu Libaba ya ƙara samun kansa a cikin wannan yanayin kenan wancan na farko an yi ya wuce yanzu yana daga cikin wanda bus je ta buka ba suka zo suka daure kansu su goma ne mutum bakwai daga cikin su suka daure kansu uku bus daure ba wanda waɗannan uku an ce sune as-salasatul ladina kullifu wanda nan gaba suratul tauba za ta yi magana akan su ma har da su an yafe musu saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar su a haka har sai da Allah ya saukar da wannan aya da Allah ya saukar da wannan aya sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da aka zo aka kwance sai suka tafi wajen manzo Allah suka ce masa ya rasulullah dukiyar nan tamu ita ce ta hana mu mu bika saboda haka ga dukiyar nan din mun tattaro mun kawo a gaban ka kai yanda kake so da ita aka ce sai manzo Allah ya kasa ta uku ya dauki kashi ɗaya ya bar musu sauran ya ce ku je ku tafi wannan shi ma za mu zo magana akan sa akan khuz min amwalihim sadaqatan in Allah ya sa lokacin mu ya kai akan wannan to lokacin da ya zo Abu Libaba yana daga cikin wanda akai wani kauli an ce ta sauka a wajen mutum biyar Abu Libaba yana ciki ta sauka a wajen mutum bakwai Abu Libaba yana ciki a su takwas ne da Abu Libaba a su tara ne tare da Abu Libaba a ra'ayi halin dai maganar ana cewa su goma ne waɗanda suka yi wannan akai tare da Abu Libaba bakwai daga ciki sune suka daure kansu uku su daure ba Allah subhanahu wa ta'ala ana cewa sune wa akharuna murjauna li amri llahi imma yu'adhibuhum wa imma yatubu alaihim wacce ta zo a gaba a cikin fasarar aya to anan kaga su sai Allah subhanahu wa ta'ala yace to gashi sun gauraye aiki mai kyau da wani aikin marar kyau menene aiki mai kyau ayyukan da suka yi da fita yaki tare da manzon Allah kafin Tabuka meye aiki marar kyau kin bin manzon Allah da suka yi Tabuka to ga aiki mai kyau ga aiki marar kyau saboda haka imma yu'azibuhum wa imma yatubu alaihim ko yi musu azaba ko kuma yi wannan din to wannan dai khalatu amalan salihan wa akhar sayya asa Allahu an yatubu alaihim Allah ya kusata ya karbi tuban su domin inna Allaha ghafurur rahim Allah mai gafara ne mai jin kai ne Imam al-Bukhari yana riwayan hadisi da isnadin sa zuwa ga Samurat ibn Jundub a fasarar wannan aya yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wata rana ina bacci sai waɗansu masu zuwa guda biyu suka zo suka same ni suka tashe ni sai na bi su muka ci gaba da tafiya sai muka ga wani gari wani birni an gina shi amma tubalin da aka yi ginin ɗaya na zinari ne ɗaya na azurfa ɗaya na zinari ne ɗaya na azurfa gari mai kyau ya ce sai na ga waɗansu mutane ga su da kamala da cikakkun halitta amma tsagin jikinsu yana da kyau da inganci fiye da iyakacin irin kyan da zaka gani a jikin dan adam amma ɗaya bangaren kuma shi kuma yana da muni da iyakacin irin munin da zaka taba gani a jikin dan adam yace sai ina ta mamaki yace zuwa can sai aka nuna musu wata korama aka ce ku je waccan koramar ku fada sai suka tafi da gudu suka je waccan koramar suka fada suna fadawa cikin wannan koramar suka sai gashi sun fito jikinsu lafiya lau babu wannan matsalar da take ciki sai waɗannan mala'iku guda biyu ko waɗannan masu zuwa din dan bai ce mala'iku ba waɗannan mutum biyu ko waɗannan masu zuwa guda biyu da suka zo waje na sai suka ce mun to ka gani wannan ita ce jannatu adnin nan ne masaukinka haka manzo Allah yake faɗa riwayan Bukhari daga Samurat ibn Jundub radiyallahu anhu yake cewa sai ce wannan ne masaukinka yace su kuma waɗancan mutane guda biyu a waɗancan mutane da kake gani da bangare jikinsu ɗaya marar kyau ɗaya mai kyau su ne
خلطوا عملا صالحا واخر سيئا haka ya fada sune wanda suka gaure aiki mai kyau da wani aikin marar kyau to Allah ya kusanta ya karbi tuba a gare su shine ya yafe musu suka dawo suka zama masu nagarta lafiyayyu kuma Allah ya sa su aljanna kenan domin inna allaha ghafurur rahim Allah mai gafara ne kuma mai jin kai ne to wannan ayar a nan sai aka ci gaba da magana riwaya can da muke yi ta ibnu jarir daga Abdullah ibn Abbas a wannan fasarar sai yace da suka kawo wannan dukiyar ta su suka jinge gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace a a ba zai karbi wannan ba domin Allah bai umarce shi da ya karba ba shi kuma baya yin abu sai da umarnin Allah da yace baya yin abu sai da umarnin Allah shine sai Allah subhanahu wataala yace to yanzu khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salawatika sakanun lahum Allah ubangiji sai ya fadi wannan aya wacce zai ja na khudh min amwalihim khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salawatika aw inna salataka sakanun lahum wallahu samiyun alim Allah madaukin sarki yana cewa khudh ka karba min amwalihim daga dukiyansu ka karbi me sadaqatan sadaka tutahhiruhum zaka tsarkake su biha da ita sadakar wa tuzakkihim tutahhiruhum zaka tsarkake su wa tuzakkihim biha kuma zaka tsarkake su da ita at-tahir sarkakewa amma at-tazkiya yafi iswa yafi zama ablaq min ablaq daga at-tahir din wa salli alaihim sannan kai musu addu'a inna salawatika ko inna salataka domin addu'arku addu'arka sakanul lahum wallahi nutsuwa ce da tabbatuwa da kuma amfani a gare su wallahu samiun alim Allah mai ji ne ga dukkanin fada alimun masani ne ga dukkanin aikatawa khudh min amwalihim to Abdullahi ibn Abbas tunda muna fasarar aya sai yace to da aka kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace a bazan karba ba sai Allah yace a karbi mana ai da wannan karbar ta ka ne za ta sarkaku da su wannan khudh min amwalihim sadaqatan sadaqa din nan malamai sun yi maganganu da yawa akan wace irin sadaka ce wasu sun ce zakati wasu kuma sun ce sadaka ce wadanda suka ce zakati suka ce ai yana nufin zakati dan haka wadanda suka hana sayyidina abubakar zakama sun fake da wannan ayar sun ce ayo ba ga abinda Allah ya ce ba khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim ai kaga shi ba zai yi mana wannan ba saboda haka da manzon Allah ya tafi wanda in an kawo zakka ya karba zai yi salati ga mutumin kuma zai yi masa addu'a karbar tasa za ta zama tsarkaka a gare shi ya tafi dan haka ba sauran bayar da zakka sai suka dauki wannan daga zahirin wannan aya sayyidina abubakar ya ce wallahi law mana'uni inaqan aw iqalan da za su hana ni wannan ko akala ce wacce suka saba bayar da ita ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace to wallahi la uqatilannahum alaihi zan yake su akan sa sahabbai da yawa ba su fahimci wannan abun ba suna ganin akwai azarbabi in an ce haka yace a'a ni ba na rarrabewa tsakanin wanda yake bada zakka da wanda yake yin sallah saboda haka wanda yake bada zakka da sunan yaki bayarwa dan bata wajaba akan sa ba ba wai dan babu bane to wannan abun zai faru a gare shi saboda haka wadanda suka ce zakka ce khudh min amwalihim sadaqatan ka karbi zakka a wajen saboda inna masadaqatu lil fuqara idan Allah subhanahu wataala ya faɗa a can sannan kuma Allah subhanahu wataala ne yayi magana akan a wajen wadanda suke bada abun su ma yunfiqu qurbatin indallahi wa salawatir rasul saboda manzon Allah zai yi addu'a idan an karba har ma aka ce wannan ne asali a wajen duk mutumin da ya kawo sadaka ko ya kawo zakka ya bayar limami ko shugaba mai karba ya mar addu'a yace Allah ya sa maka albarka kamar yadda manzon Allah yayi yake yi idan an yi wannan akai Imam Muslim da Bukhari suna riwayan hadisi daga Abdullah ibn Abi Aufa yana cewa manzon Allah ya kasance duk mutumin da ya kawo sadaka a wajensa sai yace Allahumma salli ala fulani Allah ka yi wa wani salati amma abinda ake nufi Allah ka yi masa rahama yace to sai Abdullah ibn Abi Aufa yace sai
ibnu abi abu sai je kai nasa sadakar to anan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce allahumma salli ala ali abi awfa Allah kai salati gare su wato ka musu rahama kenan Huzaifah ibn al-Yaman kamar da ibnu kathir yake riwaya daga wajensa yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan yayi wa mutun salati yayi wa mutun addu'a albarka za ta same shi ta samu ayyansa ta samu jikokinsa ta samu jikokinsa duk za ta bi su akai kamar yanda in yayi tsinuwa haka take bin dangi haka yake saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wa salli alaihim aka ce haka ake nufi haka nan akwai riwayan da Abu Dawud yake yi daga isdadinsa zuwa ga Jabir bin Abdullah al-Ansari radiyallahu anhu yana cewa wata rana mun gayyato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama gidanmu da yazo sai na ce wa matata na san ki da tambaye karki sake ki tambaye manzo Allah komai karki roke shi komai tace ha ba mai gida manzo Allah yazo har cikin gidan nawa ya tafi ban tambaye shi komai ba ai sai na tambaye shi kwa yace to yana ta tunanin karfa ta je ta yi barusa sai da ta tafi sai ta ce ya rasulullah da zai tafi cina yace salli ala zawji yi wa mijina addu'a kaje abin da tace nan take sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Jabir ne yake riwayar hadisi fa Abu Dawud ya kawo shi al-Qurtubi ma ya kawo shi al-Jami' li ahkam al-Qur'an sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace sallallahu alayki wa ala zawjiki yace to Allah ya miki rahama da ke da mijin naki saboda haka manzo Allah yana yin wannan saboda haka salati idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi inda an ce wannan salati din wani bai sai yace ayi salati ga wani ba sai fa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kadai amma in an tashi salatin to akwai wadansu wanda ba annabawa ba da suke shiga cikin salatin shine alayen gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan da suka ce manzo Allah ba mu sanya zami salati gare ka ba mun san yanda zamu sallama gare ka sai yace to alqulu allahumma salli ala muhammadin wa ali muhammad اللهم صل على محمد وعلى ال محمد حرزوا كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد اللهم ارحم محمد حكري ابي سارو ايوي da yawa da lafuzza na maganan wannan salatin da ake cewa salatul ibrahimiyya to kaga an sa alaye a ciki wata rana muna magana da wani mutum sai yake cewa wai me yasa idan ka zo kana magana idan za ka yi maganar sayyidina ali sai ka ce alaihi salam ban san me yasa kake cewa wannan abun ba sai na ce to yanzu da zaka zo mu gaisa tare da kai me kace mun yace cewa ne assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ni kuma nace maka me nace wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh yace to yanzu da ni da kai mun yadda mu yi wa kan musallama mu ce salam assalamu alaina amma sayyidina ali in mun yi masa hatta zama laifi kenan akai da dan uwanka assalamu alaikum kake cewa rahmatullahi kan kace wa sayyidina ali alaihi salam shikenan har kai laifi bayan haka kake cewa dan uwanka tukururu bakar fata bakar hula farar hula aha haka kike ga wa dan uwanka ba to saboda haka wannan abin da ake magana akai kenan saboda haka a bisa ga haka wadanda suka ce sadakan nan wai ana nufin zakate to sai suka dauki zahirin wannan aya da wannan magana da akai magana a cikin ta to amma malamai sun mai da shi ba dai da sayyidina Abubakar ai kaga bai dauki wannan ra'ayin nasu ba ya dauki ra'ayinsa wanda kuma shi yayi nasara shine gaskiyar kuma amma sauran kuma sahabbai sun bi shi akan haka suka ce eh gaskiya wannan magana da yayi haka ne in aka bar su nan gaba za su zo su yi sallar ma za su nema mata wata aya su ce ai ba a ce shi ma za su daina saboda haka yayi yake su a haka Allah ya taimake mu da yanzu an daina zakka in ba sa'a ba dai mana to abin da yake faruwa a cikin haka sai aka ce to mafi yawa shi a alqur'ani akwai lafuzzan da suke zuwa wanda suna magana da manzon Allah ne amma ba iya shi kadai umarnin yake kaiwa ba akwai lafuzzan da alqur'ani in an zo kowa da kowa zai je yana ciki kamar ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila ssalati fasilu wujuhakum wa aydiyakum aidan mai musulmi mai imani ya san wannan ko wannan shi ba ka idza qumtum ila ssalati kamar ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu ai kaga sai wanda aka toge amma duk mai imani ya shiga cikin wannan abu kaga wannan ta hade kowa da kowa amma akwai lafazin da an fada kai mai karatu ka san da annabi kadai ake wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan laka wannan an ce manzo Allah ne kullun sai yayi tahajjud a gidansa
kaga wannan yazo akan wannan kamar akwai inda Allah subhanahu wataala yake magana ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati atayta ujurahunna wama malakat yaminuka mimma afa Allahu alayk wa banati ammika wa banati ammatika wa banati khalika wa banati khalatika allati hajarna ma'ak wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabiyyi in arada an nabiyyu an yastankihaha khalisatan laka min dunil mu'minin kaga wannan ayar mace mumina in ta bada kanta ga annabi in manzon Allah yana so ya aure ta kawai sai ya ce ta zama matarsa wannan kebantaccen abu ne a wajen ka kai kadai banda sauran muminai kowa sai an bi due process da ake bi na aure sannan akai ga yin maganar wannan to haka ake yi amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ake aka bashi wannan kaman sula yahillu laka nisa'u min ba'd wala anta badala bihi min azwajin walau ajabaka husnuhunna illa ma malakat yaminuk wannan kowa ya san da manzon Allah ake shi kadai turji man tashau min hunna wa tuwi ilayka man tashau man tashaita mimman azita fala mimman azalta fala junaha alayka zalika adna an taqarra ayunuhunna wa la yahzanna wa yardayna bima ataytahunna kulluhun wannan suma duk manzon Allah da shi kadai yake a ciki to kaga nan wajen babu wanda zai shigo wannan area a cikin wannan amma akwai inda in an yi wa manzon Allah magana da sauran duk mutane ake kaman wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus salata faltakum ta'ifatun minhum ma'aka waliyakhudhu aslihatahum fa idza sajadu falyakunu min wara'ikum waltati ta'ifatun ukhra lam yusallu falyusallu ma'aka waliyakhudhu izrahum wa aslihatahum kaga wannan magana ake da manzo Allah wa idza kunta fihim amma haka ake yi a salatul khawfi ko kamar aqimis salata liduluki shamsi ila ghasakil layl ai an ce aqimi amma haddaku anti wa aqimi salata qarafayn nahari wa zulafan min al-layl innal hasanati zidat sayyi'at aqimi akace amma haddaku kun shiga ciki to haka khuz min amwalihim sadaqatan tudahhiruhum wa tuzakkihim biha da shi akace khuz amma dukkanku kun shiga ciki kamar ya ayyuhan nabiyyu uttaqillah ayya ayyuhan nabiyyu akace zaka ce masa ittaqillah ka ji tsoron Allah sai kace a da manzon Allah kawai ake wala tudil kafirin wal munafikin da manzon Allah kawai ake hada kai ya ayyuhan nabiyyu idza qallabtumun nisaa fatalliquhunna ai ba da shi kadai ake ba hada ku haka aka ce ayi to saboda haka kaga wannan ana magana da manzon Allah ne amma ana nufin duka sauran jama'a su ma sun tafi akan wannan idan wannan yana nufin wani abu to yana nufin cewa waccan khuzmin amwalihim sadaqatan din duk da an yi magana da manzon Allah amma tana nufin duka al'ummar su ake magana akai a ciki dan haka waɗanda suka ce ba za su kawo zakka ma wani ba tunda manzon Allah aka ce masa khuzmin amwalihim sadaqatan to ba za su karba ba ga waɗanda suka ce zakka ake nufi amma wasu sun ce a ba zakka ake nufi ba domin in mun koma asalin maganar za mu ga cewa wato da manzon Allah ya tashi sai ya karbi sulusi na dukiyar tasu akan kowane daga cikin su a wajen zakka ba haka ake yi ba saboda haka sadaka ce ake karba daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan haka khuzmin amwalihim sadaqatan inda Allah subhanahu wataala ya fada anan yana nufin sadaka ce wacce za a bayar kuma manzon Allah ya karba daga wajen su ya kuma yi ba da ita a inda ya dace a cikin haka to shine inda Allah ya ce masa khuzmin amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wajen tutahhiruhum din nan akwai qurra baki dai sun karanta shi da tutahhiruhum haka suke karanta shi akwai wata qira'a shaziya da ce tutahhiruhum akwai wata ce tutahhiruhum biha abasu ba cikin sabiya suke ba to haka Allah subhanahu wataala ya fadi haka amma wajen wannan tutahhiruhum biha din nan tutahhiruhum da tuzakkihim waɗannan biyun an yi kashi maganganu kashi uku wasu malamai sun ce tutahhiruhum lamirin yana komawa akan sadakar za ta tsarkake su tuzakkihim lamirin yana komawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasu suka ce a tutahhiruhum lamirin yana komawa akan zakkar tuzakkihim ma yana komawa akan zakka din amma sai aka ce a huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi sai aka ce wa yuzakkihim saboda haka wa yuzakkihim ta manzon Allah ce in an ce tutahhiruhum ta zakkar ce ko ta sadakar ce wasu kuma suka ce a duka damirin ma yana komawa zuwa ga manzon Allah ne saboda haka shi zai tsarkake su din na tahara kuma shi zai tsarkake su na tazkiya saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine zai tsarkake su daga wannan abun wa salli alaihim kai addu'a a gare su inna salataka domin ita salatinka ko addu'arka sakanul lahum
akwai wani wanda ya karanta shi da saknul lahum ba sakanul lahum ba yace ya daure kafun din salataka din nan qurra sun yi ikhtilafi a wajen karanta shi shine inda ash-shatibi yake gaya mana a cikin wannan din sa inda yake cewa wa bintati al-makkiy jarra wa zada min to daga nan sai ya bar wancan maganar ta al-anhar din nan sai yace kuma salataka wahid waftahita shadhan ala salataka wannan salataka din nan da zaka ce anan wahid ka maida ita guda daya kace salataka wahid waftahita sannan kayi wata din fataha wannan sha haka wadanda aka yi wa ramzi da shinun a cikin shadibiya suka fada suwaye wanda aka yi musu ramzi da shinun shine wazun naqbi shinun lil kisa'i wa hamzati shinun ta kisa'i ce da hamzatu zayyat saboda haka idan ya sa shinun yana nufin hamza ne da al kisa'i sannan sai kuma yace shine shazan din sannan ala shi kuma ainun din na hafsun ne saboda kamar yadda na gaya mana Asim da almajiransa shine ya musu ishara da na sa'a nunun ta Asim sadun ta Shu'ba Abubakar ibn Ayyash sai kuma ainun ta Hafsun saboda haka Hafsu a riwaya da yayi daga Asim saboda haka zaka ce Asim a riwaya da Hafsu yayi daga wajensa da kuma al-Kisa'i da Hamzatu to suna karantawa inna salataka sauran qurra'u suna cewa inna salawatika sakanul lahum to kuma sai yace wa wahid lahum fi huda inji shi ash-shatibi yace kuma ka ƙara yi mai da su guda daya a cikin suratu hudin na qalu ya shu'aibu asalawatuka to waɗannan mutanen dai da wannan al-kisa'i da hamzatu zayyat da kuma hafsun to suna karanta shi ne da qalu ya shu'aibu asalatuka shine yace wa wahid lahum fi huda to sai kuma yace gaba yace turjiu hamzuhu safa nafarin ma'murjauna wa kad hala haka yake cewa ka wannan kuma wajen wa akharuna murjauna li amrillahi shi kuma yace da shi da turji man tasha'u akwai wanda suka ce wa akharuna murjauna li amrillahi kuma suka ce turjiu man tasha'u to shine ya fadi nafarun a cikin mutanen da suka yi wannan akai shi kuma nafaru idan aka ce nafaru inda yake cewa wa qul fihima ma yahsubin da yahsubi da waɗannan guda biyu haqqu shine waye haqqu ibnu kasir da abu amr to da ibnu amir in an hada shi da shi sai a ce musu nafaru a ciki ina daliban shatibiya ne ya baka shigowa ciki so haka wannan al'amari yake inna salataka haka waɗannan qurra'u din suka karanta shi ba salawatika ba albaquna suka karanta shi da inna salawatika sakanul lahum nasuwa ne a gare su wallahu sami'un alim Allah mai jin kai ne kuma mai ra'a wallahu sami'un Allah mai ji ne ga dukkanin abin da ake fada alimun kuma masani da abin da ake aikatawa so ina ganin wannan shine ayar da ta kasance ita ce ta da darasinmu na karshe a wannan shekarar wanda Allah subhanahu wataala muna fata ya maimaita mana irin wannan zama kuma ya kara mana fahimta na ma'anonin alqur'ani muna fata Allah subhanahu wataala ya albarkace mu da albarkar alqur'ani abinda muka fada daidai Allah ya tara mu aladansa inda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana mun sani suratu tauba tun bara muka taho muna ta magana a cikin ta kuma har yanzu muka shigo muna ta tafiya har Allah ubangiji ya kawo mu wannan watan sa amma dai insha Allah ta'ala mun zo wajen kwanan yayi kyau sosai haka wajen kwanan wa akharuna atarafu bi zunubihim khalatu amalan salihan wa akhar sayyi'an asallahu an yatuba alaihim innallaha ghafurur rahim khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salawatika sakanul lahum wallahu samiul alim insha Allah addu'ar manzon Allah za ta zama nutsuwa a gare mu muna fata Allah subhanahu wataala ya albarkace mu da albarkar alqur'ani akwai yan uwa waɗanda suke ta neman addu'o'i kala-kala akan cewa musamman waɗanda suke tafi ta akan abubuwan da ya shafi tsaro yankin tun daga Zamfara har zuwa nan Katsina mu ma ba tsari da yankin wajen Dan Musa da sauran gurare waɗanda dai mun riga mun san su muna fata ƴan uwa a sa su addu'a addu'o'inku masu azumi
addu'o'i ne karbabbu inda ake karatun alqur'ani wajen Allah yana karbar addu'a kuma ga mai azumi shi ma Allah yana karbar addu'arsa gashi kuma mu amfani da addu'ar wanda aka zalunta shi ma Allah yana karbar addu'a so dan haka mu yi addu'a akan Allah ubangiji ya yaye wannan al'amari kuma Allah ya kawo saukin sa Allah ya kawo karshen sa wadanda suka rasu a cikin sakamakon wannan abu Allah ya ji kansu ya gafarta musu mu ma Allah ya ji kanmu ya gafarta mana sannan wadanda su kuma suke yin wannan aika aika Allah ya shirye da su in ba masu in masu shiriwa ne idan ba masu shiriwa bane to Allah ya san yanda zai iya yi ya magance mana su idan ya halakar da adawa ma musu kai su wadannan ku musu kai su karfi ba ya halakar da samudawa ma eh daya daga cikin su yana daukan dutse ya taho da kansa dan ya ginin gida duk wadannan duk karfin su da karfin halin su ba sa iya yin wannan abu ya halaka da samuda har a zamanin manzon Allah duk mutanen da suka shahara a wajen wulakanci da iskanci su Walid ibn al-Mughira su Uqbah ibn Abi Mu'ayth ire-iren su Abu Jahl duk yanzu ina suke ina labarin su in junin mutum iskanci ne ina Fir'auna yanzu yake ina Namrud ina Harun Hamada ina Qarun duk suna ina duk an gama da su so saboda haka Allah yana da yanda zai yi da su amma in masu shirya ne to Allah ya shirye su eh kuma Allah ya kare kiyaye mu suna ta shishigowa irin wannan abu kullun muna fada muna cewa shi mumini idan wani abu ya samu muminin dan uwansa ya rika jin abun a jikin sa kar ka rika ganin mutane kaza kawai ya samu a'a ba haka bane manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ga mana hadisin nan na An-Nu'man ibn Bashir wanda muslimi yake ruwa yana cewa masal mu'minina fi tawaddihim wa ta'atufihim wa tarahumihim masalul jasadil wahid idza ishtaka minhu 'udhun tada'a lahu sa'irul jasadi bis-sahri wal humma mumini muminai a wajen soyayyar su da jin kan junan su da tausayin juna da suke yi kaman jiki daya ne duk lokacin da wani jiki ya ji rauni wani bangare ya ji rauni to duk sauran jikin zai ansa sai kaga an rasa bacci sai kaga an yi zazzabi haka kuma sannan yana da kyau kuma mu duba halayen mu mu ga mu kuma ina ne muke batawa dan mu gyara kuskuren da muke yi mu kokari mu daina Allah subhanahu wataala yana faɗa yana cewa zalika bi anna Allah lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim Allah baya canza ni'ima haka kawai ya zare ta daga wadansu mutane har sai sun suka canza da kansu haka kuma wajen wani abu kuma wanda yake marar kyau idan kuka ji kun tsinci kanku a matsala to sai Allah ya ce inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim Allah baya canza muku har sai kun canza manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ya ga mana a wannan hadisin da muka jawo rannan ba wanda At-Tabrani yake riwaya a cikin Al-Kabir nasa Mujamul Kabir nasa da isnadinsa zuwa ga Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ma inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa khamsun bi khamsin abu biyar suna nan tare da abu biyar suka ce wa ma khamsun bi khamsin ya rasulullah me abu biyar tafiya da abu biyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce ma naqad qaumun al-ahda illa sallita alaihim aduwahum aw sallata Allahu alaihim aduwahum mutane busu taba warware alkawari ba sai Allah ya sallada musu makiyan su akan su sun zo sun mamaye su kaga daya yace wa ma hakamu bi ghairi ma anzala Allah illa fashafihim alfaqar matsawar musu hukunci da abinda Allah ya saukar ba suka kawo wani hukunci suka canza ba na Allah ba to sai talauci ya yadu a cikin su sannan sai yace wala zaharat fihim alfahisha illa fashafihim almaut alfasha ba za ta taba bayyana ta zama ana yin ta barobaro a cikin al'umma ba a cikin wata al'umma sai mutuwa ta yadu a cikin su wala man'u zakata illa hubisa anhum alqatar ba yanda za a ce sun hana zakafa ce sai Allah ya taure ya tare ruwan sama daga zuba a wajen su kajina hudu sannan sai kuma yace wala qaffaful mikyana illa hubisa anhumun nabat wa ukhidhu bisinin yace muddin kuma basu taba tauye mudu ba ko ma'auni ko skeli ko mudu sai Allah ya tare musu alfanin gona albarkar ba za a ganta ba sai kaga abun an tara amma ba albarka wa ukhidhu bisinin kuma aka masu da shekarun yunwa to wadannan abubuwa guda biyar din tabbas in an yi daya sai daya dan uwansa ya zo in dai an yi wannan zai zo in wannan biyar din nan suna tare da wadannan biyar din saboda haka jama'a wallahi sai wai duk kuma ana yin su to saboda haka kaga abinda dai ya kamata mu kalla mu dawo mu duba mu gani kar ka ce
wai a ai al'umman nan wannan ba no kai ka kalli kanka me kake yi marar kyau ka sani to daina ko kowa daga cikin mu nan balil insanu ala nafsihi basira kowa a cikin mu nan ya san akwai wani abu wanda yake yi wanda ya san ba haka ya kamata ya yi shi ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wani mutum ya zo ya tambaye shi ya ce masa yana zuwa wajen sa hadisi shaddad bin ausiq ka zo ne jita tasalu anil birr ka zo ka tambaye ni aikin alkhairi sai ya ce al birru matma'annati ilayhi an-nafs abinda zuciya ta nutsu da shi ya kuma tsaya a rai wal ismu ma haka fi nafs shi kuma zunubi abinda kaje yana bashi yana kaushi kaushi a zuciya sai kuma yace ma wa karita an yattali'a alaihi an-nas kaji kuma baka so mutane su gane kana yi duk abinda idan kana yi in kaga wasu zaka buye ka daina yi to wannan abun Allah ya baka ma'auni a zuciyarsa koda ba a ce Allah ya ce kaza harabiya bane annabi ya ce kaza harabiya bane ka gane wannan wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu lura da shi to muna fata Allah subhanahu wataala ya gafarta mana ya ba mu ikon gyaggyara waɗannan abubuwa kurakurai ya kuma jikanmu ya tausaye mu ya tausaya mana ba dan halin mu ba saboda inda Allah subhanahu wataala zai kama mu da halin mu da ba wanda zai tsira amma dai ba dan halin mu ba Allah ya tausaya mana Allah ka tausaya wa bayinka akan waɗannan abubuwa da ake ciki sannan kuma waɗannan sababbin gwamnati da aka rantsar muna fatan Allah subhanahu wataala ya dora su akan daidai ya ba su ikon yin daidai ya sa tausayin talakawa a zukatansu ya taba zuciyarsu su ji suna jin tausayin talakawa da kuma nema wa talakawa haƙƙinsu muna fatan Allah subhanahu wataala ya zaba musu mataimaka na alkhairi domin ana cewa ba a mugun sarki sai mugun bafade saboda kar su zama su ta yin abubuwa marasa kyau amma waɗanda suke tare da su ne idan Allah Ubangiji ya ga dama sai ya sa musu mutanen banza su kewaye su su ta aikin banza kuma ba sa ganin laifin waɗannan mutanen haka ne wannan ai yana faruwa da yawa to muna fata Allah subhanahu wataala ya yi mana irin wannan zabi Allah kuma ya tabbatar mana da alkhairi ya zaunar da kasar mu lafiya ya zaunar da jahar mu lafiya ya kare mana imanin mu ya kare mana mutuncin mu ya kare mana rayukan mu ya kare mana dukiyoyin mu na'am akwai abin da za a yi tambaya kai to wannan kam hakika akwai maganganu da yawa akan haka waɗansu lallai kam malamai basi itti abusira sabani ba akan maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine ba fifici a ciki amma a cikin malaman da suka yadda cewa manzon Allah ya fi din akwai malaman da suke ganin cewa a'a ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace la tufaddilunu ala yunus bin matta wa yace la tutruni kama atratin nasara isa duk da malaman hadisi sun zo sun yi maganganu masu fadi akan wannan abu amma dai a bisa ga nassin yanda alqur'ani yazo da dalilai na alqur'ani ya nuna manzon Allah shine ba fifici wanda ya biyo bayan sa to anan ne malamai wasu suka ce Ibrahim ne wasu suka ce Nuhu ne anan biyun an tattauna akan su wasu sun ce Nuhu ne wasu sun ce Ibrahim ne wadanda suka ce Nuhu ne suka ce ai ayat da tayi magana akai zaka ji Allah subhanahu wataala da ya tashi ya ce inna auhayna ilayka sai ya ce kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'di wa auhayna ila ibrahim haka sannan wa laqad akhadna min an-nabiyina mithaqahum wa minka sai ya ce wa min nuhin wa ibrahima wa musa wa isa bin rasul haka suka ce nuhu ne wasu kuma suka ce a ibrahim ne saboda in ba ibrahimu ba wane ne aka ce wa manzon allah thumma auhayna ilayka an ittabi millata ibrahima hanifa wa ma kana min al-mushrikin dinan qayyiman millata ibrahima hanifa wa ma kana min al-mushrikin saboda haka suka ce annabi ibrahim ne to wasu kuma malamai sai su ce a'a kar mu ce haka Nuhu shine farkon wanda Allah ya aiko manzo saboda haka ya samu asbaqiya na shine awwalur rusul sayyidina Nuhu alaihi salam ya shekara 250 yana da'awa bai daina babu su musulunta ba Allah bai ce a daina ba shi ko bai fasa ba sai da haka shekara 250 da'awa kadai masu cewa shekarun Nuhu da 250 masu turowa a social media shekarun annabawa sai a ce Adamu a shato wani abu a fada wanda bashi da tabbas Nuhu a ce shekara 950 to shekara 950 din da yayi na da'awa ne walakin arsalna nuwan ila qawmi falabitha fihim alfa sanatin illa 50 aman fa akhadhahum at-tufan kuma ba da shi aka mutu ba a bai mutu a tufana ba to saboda haka Allah baya yowa aike
sai mutun ya shekara 40 sai da Nuhu ya shekara 40 sannan Allah ya masa aike sannan ya shekara 50 yana da'awa sannan aka halakar da su a tufana bayan an yi tufana aka shekara 40 kuma bayan tufana sannan ya rasu saboda haka haka zaka hada shekara 40 ga 40 80 ga na 30 haka shekarun sa suke to shine abinda za a yi tahdid in mun dauki nassin alqur'ani muka dauka akai to wannan abinda aka yi magana kenan aka saboda aka sai a ce Nuhu shine farkon manzanni Ibrahim shine wanda Allah yake banta da badadantaka Musa shine wanda Allah yake banta da zance kuma Allah ya ce wasfanatuka li nafsi ya ce wali tusnaa ala aini in nistafaituka ala nasi bi risalati aw bi risalati wa bi kalami saboda haka Allah ya ke bance shi shima da wannan abu wattakhadha Allahu Ibrahima khalila shi kuma Isa shi kuma Allah ya ke bance shi zama shine ruhullah innamal masihu Isa ibn maryama rasulullah wa kalimatuhu alqaha ila maryama wa ruhum minhu saboda haka kaga kowa ya ke bance da wani abu saboda haka aka ce waɗannan mutanen so ake ai imani da su ne mafifita a cikin manzanni ba wa yafi wani a cikin su ake so ba idan ka ce manzon Allah yafi tunda Allah ya faɗa tilkar rusulu fattalna ba'dahum ala ba'din saboda haka ba yanda zaka ce wani bai bi wani ba annabawa Allah yace walakad faddalna ba'dhan nabiyyin ala ba'd ba yanda zaka ce annabawa duk equal suke ba zai yi ba saboda haka akwai wanda yafi wani manzon Allah yafi su to amma sauran waɗancan wanda aka faɗa ulul azmi dinna wanda Allah ya faɗa fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli wala tasta'jil lahum to wannan aka ce sune mafifita a ciki kuma dama abinda aka yi magana annabawan Allah bisa ga wata riwaya an ce su 100 ne da 20 da 400 cikin su Allah ya ware 313 yace su ne manzanni mursalai ya ba su mutanen da za su isarwa ya ba su shari'a yace su wannan akai cikin mursalai 313 nan ya ware guda 25 wanda 25 din nan su ne Allah ubangiji ya ambace su a cikin alqur'ani shi za akwai guda 18 a cikin al'an'am inna wahayna ilayka wa tilka hujjatuna atayna ibrahima ala qaumi na fawda rijatin man nasha inna rabbaka hakim ali wa hamna lahu isaaqa wa yaqub kullan hadayna wa nuhan hadayna min qabl wa min dhurriyyati daawuda wa sulaymana wa ayyuba wa yusufa wa musa wa harun wa kadhalika nazzil muhsinin wa zakariya wa yahya wa isa wa ilyas kullun min as-salihin wa isma'ila wa yasa'a wa yunusa wa luta wa kullan fadhalna 'ala al-'alamin to waɗannan sune nan guda 18 za a samu a nan wajen to kaga idan ka koma a ciki sai ka ce min zuriyati adama wa bima hamalna ma'anu kaga an samu nawa 19 to sannan akwai wazkur isma'ila wali yasa'a wa dhal kifl ka gani sannan sai ka samu wa ila adin aqahum huda wa ila thamuda aqahum saliha wa ila madyana aqahum shu'aiba sai sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam so haka za su baka 25 so saboda haka waɗannan sune guda 5 to waɗannan 25 din sune Allah ya ambata alqur'ani cikin su sai ware 5 waɗannan sune wannan aya wacce walakad akhadna minan nabiyina mithaqahum wa minka kay annabi muhammadu wa min nuhin wa ibrahima wa musa wa isa ibn maryam to waɗannan 5 din sune yafi dan haka in an ce annabi muhammadu an yi ikhtilafi a cikin wane ne ya biyo baya akwai wanda suka ce musa ne ma ba ka jin gwagwarmayar da yayi to koma dai waɗanne ne mu yi imani da su Allah ubangiji yake bukata ko mun yi imani da su muna fata Allah ubangiji ya amfane mu da dukkanin abubuwan da alqur'ani yake koyar da mu suna sanar da kyakkyawan gaisuwa da kuma bangajiya da godiya musamman babban kwamitin da yake gudanar da kare da wannan tasirin da karkashin jagorancin da karshe da kamar kashi da lewayen da hukumomi suna muku godiya da sayar da kajarar shi abubuwan su da kai ne ga mata Allah saka da alheri a lokaci da kuma mutanen da suka zo daga nesa akwai mutanen wani shekari wanda yi shekara mara yin wannan zama tare da su ko da kuma saboda yanayi na tsaro kuma watakila sun zo fa sun zo ga yi kuma da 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 kuma da
suke saurare ka yi buɗe asiri ko yake shi an buɗe a sakon gaisuwa da kuma buɗe ga rawana Allah ya saka da kai bisa da Allah ya ce da ran ke mu da rima ta mala Allah ba ka zuwa ko so da nan ma ne da wasu kuma ran ne da wuga amma da kusa ya ko da abu ba ce ga ka kuma buɗe an zaka Allah ya saka da Allah ya أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم اكسب لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثارنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا فقيرا إلا أغنيته ولا طالبا إلا علمته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها سلام إلا قضيتها يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب كافيم رفي الدعاء أقوي babban yayanmu Sheikh Malam Nasiruddin Adam duk shekara da shi muke irin wannan zaman so amma bana yana fama da rashin lafiya saboda haka ƴan uwa a sa shi a addu'a akan Allah ya bashi lafiya kuma Allah ya sa ya zama kafara Allah ya ba mu lafiya da duk marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya baki da wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa maulana Muhammadin al-Fatih al-Khatib wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin